sanyi malam. To ya kasa. Malam kai ne ka bari kai wannan kasa ai ba daɗi. Abubuwan sai da wai. Abubuwan da sun caɓe. Gaskiya ne. Wato dama wannan abokina ne ya ji labarin ka shi ne sai na ce ba zan ka shi amma haka ka sa baki mai ta tafi daɗi. Wannan gaskiya ne. Shi ne ce ba zan kawo shi zai gaya ma Malam wallahi akwai matsala malam. Kamar ta me? Malam wallahi ban da kuɗi abokaina duk sun yi kuɗi. Daga mai mota 5 sai mai mota 7 8. Wallahi dala suke juyawa malam, kuma tare muka yi makaranta tare muka taso da su malam. Wallahi malam akwai matsala. Dai ina zuwa. Wallahi malam. Kai ne kuma ɗan gatan nan? Kai wallahi ni ne malam da aka kasance. Ɗan kuma bashi? Kwarai kuwa malam. Ba ɗan gidan Abdullahi. Wannan gaskiya ne. Malam so nake duk duniya in fi kowa kuɗi. A duniyan nan. Hada ni kuma? Idan uwarka bakin ciki kake mun? Eh? Allah sarki. Kai. Ba ku yi zagi a nan. Kada ku sake mun zagi a nan. Sannan da na san hanyar da zan bi in fi kowa kuɗi duniya da ban yi ba. Gudun kun gana zuna da ina malanta ana dan bani 500 naira 1000. Babu wani malami ko boka da zai ce zai muku aikin duk duniya kuɗi kwa kuɗi ƙarya ke da yawa kai. Idan za ka yi arziki ke nema ka dogara ga Allah ka dinga da ai Allah shi zai baka. Babu wanda ya sai mu arziki ko ya saka talauci in ba Allah ba. Dan haka dai wannan abun garin ka sa Allah zai yi ma mu nan addu'o'in da muke yi wanda Allah ya ba mu ne muka samu a cikin alƙur'ani su ne muke yi na neman sauƙi. Babu wani boka da zai mu arziki, Allah shi ke arziki kuma shi ke talauci. Dan haka ku tashi ku tafi za su yi muku sai an jima.